idan mutum ya samu ƙwallon adas, ka san ƙwallon goruba kamar haka yake shi adas ɗin, yawanci kamar a ce ganyen roman, to nan ba mu da su ne, sai a samu ƙwallon adas da ganyen roman, ina da shi ma. Zan iya nuna muku shi. To ani me zan yi zai yara abin yara wanda ba su yi aure ba. Idan mutum yana so Allah ya haɗa shi da abokiyar aure, ya tabbatar da zai aure ta tsakaninsa da Allah ba mayaudari ba. Dan shi aure ana so fa sai kaga sai kai ɗan ɗakinka da rumfa, ka haɗa ɗan kayanka da ‘yan kuɗinka sai ka ce baba a nemo. Shi ne aure, amma baka ajiye ko ka je ka kalota ta ce sai ka an ce fito babu, ka haɗa ta faɗa da iyayenta kuskure, abin da ba a so kenan. Kuma duk haka samari wasu suke, wallahi sai fa ka je ka gama hore mata kunni, wanda babu kyau wallahi. Da an ce to da ta ce fito to ban garin ga muzurai ba ka ke yi ba, to babu kyau a yi wa wannan. Wannan ishirya zai auren dan Allah, an gane ko ita za ta aure ka dan Allah, ta ga za ka yi mata wani rawa kai, ita ma ta danke ka. A samu ƙwallon adas da ganyen roman, shi ƙwallon na adas sai a daka shi da roman ɗin, a dake su zai dako, an gane kamar bagaruwa, ai kaga tana da kuwa yauwa, to shi ma haka ne, in ya bushe zai da dubi. To sai ka rubuta, sai ka samu zuma, sai ka zuba akan ganyen roman da ƙwallon adas, sai ya zama tawada, sai ka ɗau takarda ka rubuta falan mara ainihu akabarnahu wa qatana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharun in hadha illa malakun karim. Duk inda ka ga mimun na mi'ara, mimun na munjaye, sai ka dan buɗa shi, sai ka ce ya rabbi ina son wannan yarinya, Allah ka kaddara ta so ni ta jima ko a bashi ne. Ai ka san kar a ji ai tadi Allah ko an gane. Duk wanda yayi wa wacce zai aura, in ba aurata zai ba, ai na faɗa annabi ya ce ba kyau kai wa mace abin da ba aurata za kai ba, kuma ka je ka raba ta da iyayenta su rinka faɗa, kaga ba daɗi, ko ba a san haka. Ya rabbi ni bawanka ina so ka mallaka min wance, in bata ganni ba kar ta ji daɗi, in bata ji magana ta ba kar ta ji daɗi. Allah ni kuma ba zan yaudare ta ba, aurata zan yi, ta so ni fiye da inda zan so ta. Ya rabbi ina son wane, ita kuma kenan, Allah ka mallaka min shi, in bai ganni ba kai ji daɗi, in bai ji magana ta ba Allah kai zauna lafiya. Shi ma ka san ko za a yi ta ƙafa 7 sai ka wanke, sai ka sha, ka rubuta ƙafa 7 sai ka ninke kai laya, sai ka sami dutse mai nauyi sai ka ɗora mata, ka ci gaba da harkarka. La ilaha illallah. Ayan bata ganka ba da yi, kai ma an ce ma an maganta ba jin daɗi, kaga ba shi da wata wahala. In kuma kana so ka yi wurfi sai karanta 1111 falan mara ainihu. To amma wannan sai ta rinka baro gidan tana zuwa gidanka, kar ka yi wannan. Iya wannan kai ba ishe ka yi. Allah ya sa a dace.